magana bari in sake ɓaro ta. Na yi magana a Abuja, magana ta yi ta yaduwa cewa na ce idan miji yana so ya aure ba sai ya gaya wa matarsa ba. Idan ka gaya wa matarka kana so ka kunna wa kanka fitina ne. Na ce kana shirunka. To da na zo Jos sai aka tada mun liƙi aka ce in yi wa'azi wa mata, ashe mata sun cika sun zo nan. Suka ce za mu haɗu da shi ai. Ina zama mata kowa ta ɗaga ru, ina da tambaya sun fi 100 kuma na san duk tambayar akan wannan ne. Dama wata mata a comment ta ce wannan malamin da ina bin sa, ashe shi ma munafiki ne. To da ne gaban mata da suka ritsa ni suka ce duk akwai tambaya, sai na ce duk abin kun tambaya bari ni neman gafara. Da ce wancan magana da na faɗa na fasa. Sai suka yi kabbara sai aka wuce wurin.